gani irin tarikan manufofin alkairin da injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso yayi tare da gudanar da su da zara an sahale masa ya zama zababban shugaban kasar Najeriya za a ƙara tabbatar da nagartarsa kishin ƙasa da al'umma musamman samar da ingantaccen tsaro da daukar matasa bangaren tsaro masu tarin yawa da soke biyan kuɗin jarabawar ɗaliban secondary da ba su cikakken ilimi kyauta a fadin Najeriya injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso da zara ya zama zababban shugaban kasar Najeriya zai rage kudaden zuwa aikin haji domin soke farari a ƙasa mai tsarki zai kafa kwamitin PCRC a kafitalin mazabu 8809 dake fadin Najeriya kwamitin mai dauke da mutane 11 a kowace mazaba wanda zai hada da dagacin mazaba da babban limamin mazaba hadi da shugaban jam'iyyar NNPP na kowace mazaba shugaban PTA shugaban jam'iyyar adawa shugaban kwamitin sa kai na tsaro wakiliyar mata da wakilin dattawa na kowace mazaba da wakilin masu bukata ta musamman kwamitin zai aiki kai tsaye da gwamnatin tarayya wajen kawo manya-manyan ayyukan ci gaba a kowace mazaba injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso na da manya-manyan tarukan ayyukan alkhairi da zai kawo wannan kasa misali masa a zabe mai zuwa cikin jam'iyyar NNPP a shekara ta 2023 wannan sako ne daga Comrade Abdulaziz El Yakub Kubarachi ta Fidan Yalwa kuma jagoran matasan Kwankwasiyya na karamar hukumar Madobi Kwankwasiyya ce aƙidar mu wannan tsarin baya burge mu